السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. yawan musulmin gwada Allah subhanahu wa ta'ala da ya rayar da mu bayan ya kashe mu kuma gare shi na makomanmu, muna kara gode masa da ya ba mu dama halatta sallah asuba a jami'i. Muna roƙar Allah ya karba daga gare mu, muna roƙansa dukkan ayyukan da muka yi a cikin ramadana da wajen ramadana duka ya karba daga gare mu. Yau muna talata 27 ga watan Shawwal shekara 1442 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Yuni shekara 2021 miladiya. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka al-Muhajirun Islamic Center. Kamar yadda muka faɗi kwanakin bayan ba da assignment, saboda yanayin hali da muke ciki yanzu, damuna, muna fuskantar damuna. Akwai wasu abin da ya kamata a ce a matsayin ka na musulmi ka sani na game da kaga ana iska ko kuma ruwan sama ya dawo ko kuma kaga ana yin arra'ad shine mai tsawa ne ko aradu za ce tsawa shine arra'ad. To akwai addu'an da ake, to shi ne na ga yau za mu duba. In kuma akwai wanda an samu an binciko ko mu shiga kai tsaye, ko kai tsaye za mu fara da in an fara iska. Kamar yadda kaga jiya alhamdulillah nan samu ruwa, an yi dan iska, sai kaga wata ranar ana iska mai kura, sai kaga mutane suna zagin iska. Wannan ba daidai bane. Manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ubay bin Ka'ab da ke cikin sunan Tirmidhi ya ga mana cewa kada mu zagi iska, la tasubure. Ubay bin Ka'ab mun san kuma shine wanda mai falalarsa yana daya daga cikin barade na Qur'ani, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce koyi Qur'ani a wajen mutane guda hudu. To ga Ubay bin Ka'ab, sai kuma waye? Muna da Abdullah bin Mas'ud, shine ibni ummi abd. Muna da Mu'az bin Jabal, sai kuma da Salim maula Abi Huzaifa. Kuma Ubay bin Ka'ab katibu wahayi ne, wato yana rubuta wahayi ba manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda ake ce masa Abul Munzir, shine wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah amarani an aqra alayka id lam yakul ladina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tihumul bayyinah. Harshe Ubay bin Ka'ab yake cewa asammani, yace shin Allah din ya ambace da suna, yace Ubay. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce na'am. Kaga wannan daga cikin falalar wannan sahabin, Allah da kansa ya umarci manzo sallallahu alaihi wasallam, yace karanta masa suratul bayyina ko qayyima, wanda take da ayoyi guda 8. Wannan yana daga cikin wannan falalar wannan sahabin. Allahu akbar. Ubay bin Ka'ab kenan shi ya rawaito wannan hadisi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tasubure, yace kada mazagi iska. Yace za ra'aytum ma takrahun, idan ko ga abinda kuke ki, karka ce wai za ta yi barna ko ka ce kura ya shiga gidanka. Yace fa qulu, sai ku ce Allahumma inna nas'aluka min khairi hazihi ar-rih wa khairi ma fiha wa khairi ma umirat bih, wa na'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih wa sharri ma fiha wa sharri ma umirat bih. Za mu sake maimaitawa, ya kamata kowa ya yi wannan addu'ar ya haddace. Wannan asigar jam'i ne, za ka kai shi asigar mufrad. Allahumma inni as'aluka min khairi hazihi ar-rih wa khairi ma fiha wa khairi ma umirat bih, wa a'udhu bika min sharri hazihi ar-rih wa sharri ma fiha wa sharri ma umirat bih. Wannan hadisin tana cikin sunan Tirmidhi. Wato ma'ana
kana ce Allahumma ya Allah, kana roƙansa alkhairin wannan iska, kana roƙa daga alkhairin wannan iskar da alkhairin da ke cikinta da alkhairin da aka umarce ta da ita. Sai kuma kana neman tsari daga sharrin wannan iska da sharrin da ke cikinta da sharrin abin da aka umarce ta da shi. Very straightforward, bai da wani wahala. In baka yi ba ka iya yi da yaren da kai, amma kyawun saka koya da larabci. Sai kuma akwai wani riwaya da ke cikin sahih Bukhari, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Bambanci wannan da wancan umirat, wannan ursilat. So ma'ana wannan Allahumma ya Allah, ina roƙonka alkhairin da ke cikin ta da alkhairin da ta zo da shi. Ina roƙonka alkhairin wannan, sai kuma ina da alkhairin da ke cikinta da alkhairin abin da aka aiko ta da shi. Ursilat, aikowa. Sai kuma kana neman tsari daga sharrinta da sharrin da ke cikinta da sharrin abin da aka aiko ta da shi. Da fata an fahimta. Wannan shine addu'ar da za ka yi kowanne. Wannan kama akwai a cikin Hisnul Muslim, ka duba za ka samu, ka duba addu'ar da za ka yi idan ana iska. Very straightforward. Ya kamata a je ka bude Hisnul Muslim, har akalli ko na biyun nan ka samu ka koya ka haddace. The next hadisi za mu duba na lokacin da ake wannan ra'at. Idan ana ra'at, ya tabbata cikin manzo sallallahu alaihi wasallam hadisin Abdullahi ibn Zubair ibn Awwam ibn Khuwailid. Babansa shine Zubair bin Awwam, yana daya daga cikin 10 da aka musu alƙawari aljanna hadisi da Abdullahi bin Zubair ɗansa shi ya rawaito wannan hadisin, kuma akwai ta kitabul mufrad na adabul mufrad na Imam Bukhari, sai kuma akwai ta muwatta na Imam Malik. To manzo sallallahu alaihi wasallam yakan ce in ana yin wannan tsawa din, ko shine ko ra'at shine tsawa ba, idan ana tsawa ko yana magana ya kai tsawa sai ya shiru, sai ce subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati. Wato wannan aya ne na a cikin suratul ra'd, wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati. Baraka ta manta ba ka rike 13 aya na 13, kuma suratul ra'd ita ce sura mai jeri na 13. Wato sarki ya tabbata ga Allah nan da ita ra'd din, wato ita wannan tsawa thunder din tana tasbihi wa Allah, kuma tana masa godiya. Hakan nan mala'iku ma suna masa tasbihi, suna masa hamdala saboda tsoronsa. Wannan shine addu'an da ya kamata kai, subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati. Wannan idan lokacin da ana sa. Da fata an fahimta. Mu sake maimaita addu'a, subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati. Wannan in ka je ka duba suratul ra'd aya na 13 zaka samu a ciki. Wannan game da maganan tsawa. Then next sai za mu shiga in ana ruwan sama. Idan ana ruwan sama, an samu hadisi daga Anas bin Malik da ke cikin sahih Muslim. Idan ana ruwan sama, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance zai bude dan tufafinsa haka. Ka san su a wancan lokacin ba irin kayan mun nan da muke sawa bane. Kayan su kamar zani ne haka da mayafi, sawa ne da rida a wancan zamani. So zai dan bude mayafinsa kaɗan, ruwan ya dan taba shi idan fara ruwa. Da fata a fahimta, ba wai ka fita ya jika ba. Da fata a fahimta, zai dan taba shi, jika ne dan taba shi sai ya koma. Shine har sahabbai su komai suka ga manzo Allah sai sun tambaya. Suka ce ya Rasulullahi, ya ce me yasa kai haka? Sai ce wannan ruwan ne ta zo daga wajen Ubangiji. Da fata a fahimta, wannan shine sunna. Ana so mustahab ne in za ka iya. Sai kuma idan ana ruwan sama na abin da ake so ka fada a hadisi da ke cikin Bukhari, Allahumma sayyiban nafi'a. Da fata a fahimta, Allahumma sayyiban nafi'a, hadisi na 1032 a cikin Bukhari. Wato ya Allah ya zama ruwa mai amfani kenan. Akwai wani ruwaya kuma na Abi Dawud, hadisi na 599, Allahumma sayyiban hani'an. Kowanne za ka yi ka fada in ana ruwan sama. Sai kuma har ila yau game da ruwan sama, idan ruwan sama da ana cikin ruwan sama, wani lokaci ne na bonanza, lokacin da ana karban addu'a. Idan ana ruwan sama, manzo sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu a hadisi da ke cikin Mustadrak na Imam Hakim
da kuma mujabal kabir na tabarani manzo sallallahu alaihi wasallam hadisin Sa'ad bin Sa'ad Allah ya kara masa yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa addu'a guda biyu ba mayarwa. Addu'a da ake lokacin da an kira sallah, wato time na tsakanin kiran sallah da adhan. Wannan ana yawan kuskure, time din tsakanin kiran sallah ne da adhan. Yawancin masallatai suna bada minti 10, amma sai ga kuskure ne, wani sai ga sai an yi ikama sai yana addu'a. Wannan ba shi bane lokacinsa tsakanin bayan an gama kiran sallah, mu'addin ya kira sallah, gab da yawancin mutane suke nafila ko tazaran da ake bayarwa minti 5 ko 10 a lokacin ne Allah yana ansa addu'a. Da fata a fahimta. To lokacin nan lokaci ne da Allah yana karban addu'a. So mutum ana ruwan sama sai kuma na biyun kenan, kaga guda biyu ne abin da hadisi ya nuna cewa daya idan lokacin da aka yi kiran sallah zuwa wannan time na adhan, na biyu kuma lokacin da ana kiran sallah, hadisin sabin sa'ad ne cewa ana ruwan sama mutum ya yi addu'a. Kai addu'a haka ko ka daga hannu kai addu'a. Kuma daga hannu kai addu'a akwai abin da ake so, yawanci ana kuskure. Daga hannu ya za ka yi, wannan ya tabbata a cikin hadisi da ke cikin sahih Muslim. A cikin sahih Muslim in ka duba babi na zikiri da tuba da komawa ga Allah, in ka duba a ciki za ka samu manzo sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi cin zai addu'a, ya zai addu'a kuma me zai ce. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce daga hannayensa ya hada yatsosinsa haka, ya hada yatsosinsa banda wannan thumb al-ibham ake cewa da larabci, wannan sababa, wannan wusta, wannan insa, wannan binsa, wannan kuma al-ibham. Yace ka hada hannayen banda ibham, shi ba za ka hada shi ba, za ka ware shi kuma sai ka roki Allah. Wannan hali ne in kai haka, shi ma element ne da zai sa ka karbi addu'anka. Da fata a fahimta. So in ka daga hannunka sai manzo sallallahu alaihi wasallam yace sai ka ce Allahumma ighfirli warhamni warzuqni wa'afini. Yace idan kai wannan addu'an an ka hada alkhairin duniya da lahira. Subhanallah. Kaga wannan ba karamin addu'a bane. Za ka gansa addu'a ne gajeruwa, haka ne sallallahu alaihi wasallam yake zai baka addu'a amma sai ga gajeruwar addu'a amma tana da manufa, tana da ma'ana mai fadi. Wato kana ce Allahumma ighfir, ya laka gafarta mu, warhamni kai min rahama, warzuqni kai min arziki, wa afini kuma ka kare ni, kai protecting. Kaga wannan ba karamin addu'a ba, har manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dan kai wannan addu'a ya baka alkhairi, aka samu alkhairi, ya tattara alkhairi na duniya da lahira. Wannan addu'ar da kana gani kuma shine addu'ar nan da ake mun sani ayo shi ake wannan addu'ar kuma a cikin sallah, ana yin ta cikin sallah. Ayo shi ake wannan addu'ar, barakallahu fi sadiq, ana yin ta a tsakanin sujada. Lokacin da kai sujada ka dago kana in between din, in kai sujada kai daga ruku kai sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd hamdan kaseeran tayyiban barakan fi zuwa abin da ya sauka ka fada. In kai Allahu akbar kai sujada ka dago, kafin ka kara zuwa sujada sai kai wannan addu'a Allahumma ighfirli warhamni warzuqni wa'afini. Kaga da za ka kara wajburni, akwai ruwaya da ya haka, amma wannan ruwaya da ke cikin sai Muslim wannan haka abubuwa guda hudu ne. Allahumma ighfirli warhamni warzuqni wa'afini warfani, kuma babu warfani a wani ruwaya ne cewa akwai wajburni akwai warfani. So idan kai kuma hakan kai addu'a to ba shafa fuska za ka ba kamar yadda yawanci an saba. Sai ga mutum ya yi addu'a, ya gama wani sai ga yana addu'an zai haka, wani ya daga hannunsa haka. Ka daga hannunka ya gurgudu daidai, kana gama addu'ar kuma saukar da suka ce amin, ka gama suka saukar da hannunka. Amma sai ga mutane sun yi haka, sun shafa shi alfawa ke, wani yana ga yin bai shafa ba shi yana kamar addu'ar ba za ta samu shiga. Inda kana so kai koyi da sunna, ka daga hannayen ka hada, idan ka hada shikenan sai ka saukar da hannunka. Kuma in kai addu'an ba lalle bane ka daga hannayen ka addu'a, amma daga hannu yana daya daga cikin elements da yana sa Allah ya karbi a addu'an ka. Saboda akwai hadisin Salman al-Faris radiyallahu an da ya nuna cewa Allah din yana jin kunyar bawa idan ya daga hannayensa ya biya masa bukata ba kafin ya soka. Da fata fahimta. So daga hannun yana da amfani sosai, kuma za mu yi addu'a mu lazimci adab na addu'a. Akwai kalmomi kamar su rabbana, yawancin ka duba annaba za su addu'a su ce rabbana, in kai element ne da za ka karbi addu'ar ka. Da fata fahimta. Ana so kuma kafin ka fara addu'ar kai istighfari, kamar yadda muka gani samfuri a Qur'ani. Annabi Sulaiman ya ce me rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Kuma ana so kafin kai fara addu'ar sai ka yabi Allah. In baka iya ba wani yabo daban da za ka yi, karanta suratul Fatiha.
ana akalla kowa iya suratul fatiha. So nawa muke karanta ta kowane rana a sallan farilla? A rakoyi kenan ba sai ta biyar ba. Rakoyi guda na a sallah lokaci biyar muke karanta suratul fatiha. Kowane raka suka karanta suratul fatiha. Rakoyi nawa muke da su gaba ki daya? 17 ko? 17. Kana da hudu guda nawa? A bai kai ba. Hudu nawa kake da shi? Azhar, la'asar, isha hudu ne. 4 times 3 12. Magariba 3 nawa? 16 ko nawa ne? 12 plus 3 na 15. Sai kana da asuba 17. Wannan ya kamata instantly ana tambayan ka rakoyi nawa ne kake, ya kamata a ce ka sani. 17 ka yabi Allah. In baka yi wani yabo baka karanta suratul fatiha, kaga da ka kiraye shi da sunayensa, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, ka roke shi da sunayensa, ka ce ya Allah don sunayenka ismullahi azam, sunanka mafi girma, sunayenka mafi girma, alhayyu da alqayyum, ka biya bukatuna kaza ko kai wannan addu'ar da yazo hadisi Allah